Zaman gidan dole, kowa na zaman gidan dole. Zaman gidan dole, kowa na zaman gidan dole. Zaman gidan dole, kowa na zaman gidan dole. Sa'id bin Musayyab yake cewa ka nace da yin sallar jam'i, kada ka yadda jam'in asuba ya ketare ka, kada ka yadda jam'in isha ya ketare ka. Idan ya zama da cewa tun daga watan azumi ya kama baka fashin jam'in azahar, la'asar, magariba, isha, asuba a jam'i, kullum a jam'i kake yi, to ko ka ga lailatul qadr ko ba gan shi ba ka dace da shi. Haka ashe kenan babban abin da ake nema shine ka yi wani aikin kirki a wannan daren. To mu ne shafafu da mai ba ka fito a zo ana asham kamar kaga mutanen da ake asham kamar rike allu masalla akai a bayan su ana sukan duwawun su Allah ya kamata a wannan, ya kamata a cewa mutane musulmi su rika wannan, to bai kamata ba. قال قبل موته طفل صغير 8 سنوات قال سأخبر الله بكل شيء. انظروا للعالم اليوم، انظروا للعالم اليوم الظالم والقاتل خائف من فيروس. أتمنى أن يبقى خائف إلى يوم القيامة. أتمنى بعد كورونا ألا تعود القنابل والبراميل المتفجرة تسقط على أهلنا في سوريا. أتمنى ألا يجوع أهل اليمن بعد كورونا. muna yaudara, ana bin mata, ana zuwa night club, ana cin riba, muna kare alkawari, muna wasa da sallah, muna gulmace-gulmace, ga ɗan karen hasada a zuciyarmu, ga ƙyashi, ga ƙin junanmu. Arnan ƙasar nan in arne ɗan wasu samu shugaba su so shi su riƙe shi, mu taya su son shi. In namu ya samu duk kirkinsa su ƙi shi, mu taya su ƙin shi. What kind of people are we?